Duk da cewa kansar bakin mahaifa na da rigakafi wanda za a yi domin guje ma kamuwa da wannan cutar, sai dai har ila yau wannan ciwo yana daga cikin ciwon da ke kawo ƙarshen rayuwar 'yan uwanmu mata saboda ƙarancin ilimi da kuma wayar da kai akan ainihin shi ciwon mahaifa. Matakin farko, wannan ciwo bai cika nuna alamomi ba, sai dai yana ci gaba yana nuna alamomi. Kaɗan daga cikinsu akwai jin zafi yayin saduwa, zubar da jini kafin ko kuma bayan saduwa, sannan kuma akwai ciwon ƙugu, ciwon baya haka, sannan kuma akwai zubar da farin ruwa a gaban mace wanda a wasu matakin ma za ku ga cewa zubar da jini yana ɗan da wari haka, sannan kuma yana canza color zuwa kamar brown haka. Wannan kansan bakin mahaifa an fi yawan samun shi ne ta hanyar saduwa. Mutum na iya zama risk factor idan ya fara saduwa at early age kafin shekara 18. Haka zalika mutum na iya kamuwa da kansar mahaifa idan yana da abokan mu'amalan da suke saduwa fiye da ɗaya. Sannan idan mutum yana yawan smoking, shi ma yana zama cikin risk ɗin masu kamuwa da kansar bakin mahaifa. Haka zalika idan mutum a cikin dangin su akwai tarihin wanda ya taɓa kamuwa ko kuma wanda ke da kansar mahaifa, akwai possibility ɗin mutum na iya kamuwa da kansar mahaifa. Masu ƙarancin garkuwar jiki ma na iya kasancewa cikin mutanen da za su iya kamuwa da ciwon kansa na bakin mahaifa. Ba masu abokan mu'amalan saduwa barkatai kaɗai ne ka iya kamuwa da wannan kansan bakin mahaifa ba. Har ke da kike da abokin rayuwa ƙwaya ɗaya ka iya zama ki kamu da kansan bakin mahaifa. Sannan wannan rigakafi na kansan bakin mahaifa bai hana haihuwa. Asali ma zai ƙara ma bakin mahaifanki lafiya yadda za ki iya haihuwa lafiya lau ba tare da wasu matsaloli ba. Amma hakan ba shi ne baki daman ki cigaba da haihuwan yaran da ba za ku iya kula da su ba. A unguwarku, a garinku ko kuma a jiharku, shin kuna da mutane ko kuma ƙungiyoyi waɗanda suke wayar da mutane akan ciwon kansar bakin mahaifa? Ku yi mana tagin ɗinsu a comment box domin mu gode musu, mu jinjina musu bisa namijin ƙoƙarin da suke yi domin ba mu ilimin wanda zai kare mu daga kamuwa da ciwon kansar bakin mahaifa. Sannan ko maza ma na iya kamuwa da wannan kansar bakin mahaifa? Kwarai da gaske maza ma na iya kamuwa daga wannan kansar bakin mahaifa, amma idan namijin yana da bakin mahaifa kenan. A kowane hali, a kowane yanayi, rigakafi ya fi magani. Domin haka ku ɗauki 'ya'yanku mata ku kai su domin a yi masu rigakafin kansar bakin mahaifa domin guje ma kansar bakin mahaifa.